na kirwa. Sallama gunta ta mabuɗin halittar Allah duka. Shugaba a gurin Allahu kai ne kai mai bauta duka. Sallama ga mabuɗin zahidin baɗinin kai ne kai haka. Sallama gunka ta kamata da izinin ka na yi ko haka. Sallamar Allah gun Abdullah wahidin Adam kuma duka. Sallama ne ba kai ba har ma makaki ya so haka. Waye kai Allah kaunar ka kuma baka ce ba yayi maka. La ilaha illallah kai take wa kirari ko aka. Ai gishirin zama na duniya ba bolo la ilaha illallah. La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah Allah. ليس شيء عند الله مثل الملاذي باب الله. لا تفكر أن محمود أنت البشر هو ذات